na san kowa tambayarsa ya za a yi na fara, ya za a yi na fara, ta yaya za a yi na fara. To hanya ce mafi sauki. Yanzu ga link da ake rijista nan, in ka taba link kamar haka, za ka jira shi ya bude. Idan ka taba link kamar haka za ka jira shi ya bude. So in ya bude gashi za ka yi kasa, in ka yi kasa gashi ana rijista ne naira 15,000 ake registration domin fara wannan kasuwanci. So da 20,000 ne sai suka mai da shi 15,000. Kamar yadda na sanar da mu a farko, zan taimaki mutane 10 ne kacal. So za ka taba buy now, za ka yi rijista kenan. Iya adadin wanda zan taimaka mutum 5 ne kawai. Mutum 5 ɗin nan don cika musu naira 5,500, wato naira 25,000 kenan na ware wa mutum 5 da zan nuna musu ko kuma in ce su fara wannan kasuwanci akan naira 10,000 ba sai sun biya 15,000 ba. So zan yi musu rijista ko in ce don cika musu wannan registration a naira 10,000 zan cika musu naira 5,500, amma zallan mutum 5 kacal. Daga mutum 5 ɗin nan sun cika, sai dai kowa ya bi link ɗin nan ya je shi ya yi rijista a naira 15,000 ɗinsa domin fara wannan kasuwa insha Allah ta'ala. So in ka zo nan za ka taɓa check out. In ka taɓa check out gashi nan da ke email ɗin wayana ne da sunansu ya fito. Nan da ka saka sunanka, nan kuma da ka saka email ɗinka. Ka tabbata komanka ka cika shi daidai. Sai ka sa pay now. Idan ka sa pay now za ka jira shi ya loading. Alright, gashi nan sun ce za ka biya da kati ne, ko za ka biya da transfer, ko za ka biya da banki. To abinda ni na fi ba da shawari ka yi amfani da na biyun nan, wannan ka yi amfani da wannan pay with transfer. So in ka taɓa pay with transfer gashin nan za ka biya naira nawa, ga time na sun baka ka biya a cikin wannan lokacin, in bai yi ba zai katse. So za ka biya naira 15,000 ga account number ga kuma sunan bankin Festac Titan. Sai ka zo ga gunda za ka yi kofin account number nan. In ka yi haka copy it, shikenan sai ka yi minimizing, sai ka tafi ko ofe ko duk wani abin da za ka je sai ka tura musu kudinsu. In ka tura kudinsu shikenan insha Allah za ka ga sako ta email. In ka ga sako ta email, za su assessing ɗinka ka cika duk sauran biodata da za ka cika. Bayan ka cika za a turo maka form kamar haka. So na sa post ne saboda security reason. Bayan ka cika za a turo maka form kamar haka. Bayan an turo maka form kamar haka, kun ga wannan ai gashi ni da ke na yi register, wannan nawa ne kun gani. So strict sale za su tura maka da form kamar haka. Nan za ka saka email address ɗinka ne. Nan ka cika state ɗinka, sunanka, state ɗinka, email, sai gender, kai namiji ne ko mace, marital status, kana da aure ko baka da aure za ka cika. Sannan za ka sa skills before, da a baya me abin da ka iya na yanan gizo, me abin da ka iya. Sannan kuma ya ka zo ka saka number wayanka sai ka submitting. Kana submitting za a yi approving ɗinka insha Allah ta'ala, sai ka fara wannan kasuwanci, ka fara samun 'yan dalolinka cikin sauki. To Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Mutane 5 yanzu lokaci ya cika, zan saka account number na. Ga mai bukata ko wanda yake so ya zama ɗaya daga cikin mutane 5 ɗin nan sai ya hanzarta tura kuɗinsa kafin su cika.